Walida na cikin matan da aka zaba saboda gasar da ke zuwa a garin Duza. Dalilin gasan shine ana son yaron sarki ya zaba mata da za ya aura. Tana cikin mata 10 da aka zaba. A cikin matan nan akwai wata 'yar mai kwalliya. Ana kiranta Nabila. A ƙauyen nan ba wanda zai iya taka kyau Nabila. Mutanen Duza suna matuƙar sha'awarta, kuma maza da yawa sun zo neman hannunta a aure. Amma mamanta ta ce ita sai ɗan sarki za ta aura. Walida ba ta sa rai sosai a cin gasan nan ba, sabida ta san Nabila ta fi ta kyau, kuma ita Walida mamanta ba ta da kuɗi. Babanta ya rasu da shekaru mai dadewa, kuma suna sai da abinci ne a kasuwa. Ita da mamanta wani lokaci sai ta taimake mamanta ta yi tallan biredi saboda su samu abinci a gida. Abin da ya sa ma tana cikin matan da aka zaba, akwai wani lokaci da mamanta ta taba taimake matan sarki. Lokacin matan sarki na ciwo sosai kamar za ta mutu. Maman Walida tunda shike tana yin kayan gargajiya, sai ta haɗa ma matan sarki wani abubuwan gargajiya su taimake ta. Bayan sarauniyan ta warke, ta yi ma maman Walida alkawarin ba 'yarta wuri a cikin wanda za su yi takara don ɗanta. Yawanci irin matan da ake zaba su kasance a irin gasan nan, dole sai mace na da kyau sosai, tsayi kuma da jiki mai kyau. Ana kiran mai kwalliyan garin Duza Hajiya Zaza. Kowa ya santa ta iya aiki mai kyau, kuma kwalliyanta na fitar da mata. Hajiya Zaza ta san 'yarta ita za ta ci wannan gasan, saboda ba wanda ya kai 'yarta kyau a ƙauyen. Amma hankalinta ya kasa kwanciya da shike ta san maman Walida da sarauniyan suna da zumunci mai kyau. Kan Hajiya Zaza ya ɗaura da damuwa. Tana ta tunani hanyoyin da za ta yi ta fito da Nabila. Duka rayuwarta mafarkinta shine ta ga burinta ya cika, 'yarta ta aure ɗan sarki. Bayan ta dade cikin tunanin nan, sai zuciya ɗaya ce mata ta je wurin boka mana. Ai idan ta je wurin boka, komin yanda za a yi, Nabila za ta aure ɗan sarki. Cikin tsoro amma ga ƙarfin hali, Hajiya Zaza ta je wurin boka. Ta bayyana mishi abin da ke damunta, kuma ta ce mishi tana so 'yarta ne ta ci gasan nan. Kin zo wurin da ya dace, kuma zan taimake ki. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Yanzu ga abin da za mu yi. Duk matan da za su zo wurinki saboda gasan nan, bayan kin gama musu kwalliya, wannan abin za ki haɗa shi tare da hoɗan da za ki shafa musu. Kina gama, sai ki shafa musu wannan mai a bakinsu da wuyansu. Ki ce musu wannan zai sa su fi kowa kyau a wurin gasan. Hajiya Zaza ta durkusa ta masa godiya. Ta ji daɗi sosai, ta kwashe kayanta ta wuce gida. Walida da mamanta sun tashi daga kasuwa, sun gama cin kasuwan ranar. Suna hanyar gida sai Walida ta kalli mamanta. Ta ce mata, "Umma, gashi wannan fa gasan ya kusa, kuma ba mu da kuɗin da za mu biya mai kwalliya. Hajiya Zaza na da tsada sosai, ya za mu yi?" Mamanta ta kalle ta, ta ce, "'yata, kakki damu, akwai wasu zanuwa na. Za mu iya kaiwa kasuwa gobe, mu gan ko za mu samu wanda za su siya. Kilan ta hanyar nan za mu samu mu biya Hajiya Zaza. Kin san duka 'yan matan da za su yi gazan nan, Hajiya Zaza za ta musu kwalliya. Ni ban so kowa ya zo ya fi ki kyau,
ko da shike mun san Nabila ita ce tafi kyau, amma dai ya kamata mu yi ƙoƙarinmu. Sai walida ta kalla mamanta ta ce, na gode mama, Allah ya kai mu gobe. Washe gari walida ta kwaso zanuwan maman, ta shigo kasuwa, ta samu ta sai da wasu, amma duk da haka duk kuɗin da ta tara ba za su isa ta biya Hajiya Zaza ba. Ta ce to shikenan, ita ta sadakar, ranar gazan mamanta kawai za ta mata kwalliyan. Haka suka shirya da mamanta. Kwanaki sun wuce, ranar gaza ya zo. Su 'yan matan da aka shirya sun zo gidan Hajiya Zaza. Duk cikin matan walida ce ta gagara biya. Hajiya Zaza ta ce musu za ta musu kwalliyan ɗaya. Ta fito da kayan kwalliyanta ta shirya 'yan matan. Idan ta gama 'yan mutum kwalliya, sai ta ɗauka mai ɗin, sai ta shafa musu a wuya, sai ta ɗan shafa musu foda ɗin, sai ta ce musu wannan abin da take musu shi ne zai ƙara musu kyau ya fi yadda yanda suke. Sai ta rude su ta ce musu ai wannan tsakanin ita da wanda take wa kwalliya ce. Kar ta bari sauran su sani, wannan zai fito da ita cikin sauran matan. Sai matan suna gama ɗaya suna murna, dukansu a zuciyarsu suna gani Hajiya Zaza ta musu alfarma. Nabila kuma ta boye ta ɗaki, tana ta jin abin da mamanta ke faɗa ma su wanda take wa kwalliya. A tunaninta wato yanzu mamanta na so sauran ne su aure ɗan sarki, wato mamanta ba ta so ita ta je gidan sarki kenan ko? Sai ta duba abin da maman ke haɗawa, sai ta ce to idan maman ta gama mata kwalliya, ita ma sai ta saci abin nan sai ta shafa a fuskanta. Hajiya Zaza ta tabbata ta gama da sauran matan kamin ta kira yarta ta zaunar da ita ta fara mata kwalliyanta. Ta ɗauki lokacinta ta gyara Nabila ta yi kyau sosai. Sai ta ce ma Nabila, to na gama, ki shirya ki je gidan sarki. Nabila ta ce na gode mama. Sai da ta shiga ɗaki sai ta ɗauka su abubuwan da maman ke sa ma sauran matan. Maman ba ta san da wannan ba. Sai ita ma ta ƙara shafa man a wuyanta, ta ƙara shafa fodan maman, sai ta wuce gidan sarki. Walida a ɓangarenta da shike ba su da kuɗi, sun dai yi faskariman da za su iya. Mamanta ta ɗaya shafa mata ɗan foda, sun shafa ɗan gazal, ta ɗan yi kyau daidai, ta sa kayan da za ta iya, ita ma ta wuce gidan sarki. Duka matan sun taru gidan sarki, ana nan ana jiran fitowan sarkin da ɗan sarkin su zo a fara gazan. Suna nan zaune a wurin, sai cikin matan ɗaya ta fashe da ihu, fuskanta gefe ɗaya ya fara rugujewa. Sai aka taru, mutane suka taru, me ke faruwa? Gefe ɗaya ya faɗi, sai ka ce mai bugun jini. Sai jama'a sun rikice, an fito da ita waje, ba da dadewa ba sai wasu matan su ma sun fara ihu, su ma fuskansu na faɗi gefe ɗaya. Aka fara maganganu a cikin faɗin sarki, wanda fuskansu sun faffaɗi aka fito da su waje. Ana ta ihu ana hayaniya a waje. Da Nabila da ita kuma walida su kaɗai suka rage cikin matan da za su tsaya sabida gasan. Nabila ta san idan yaron sarki ya ganta zai zabe ta akan walida, da shike tafi walida kyau hannu ɗaya. Kuma Nabila ta yarda da abin da ta shafa daga wurin mamanta, ta san wannan zai sake taimaka mata a samun sa'a. Da sarki da ɗansa sun fito, aka ce 'yan mata biyu ɗin su zo gaba. Da suka tashi gaba suna tafiya kenan, sai Nabila ta ji fuskanta ita ma ya faɗi gefe ɗaya. Sai ta rikice, ta sa hannu ta taɓa fuskan, ba ta gane ba, fuskan gefe ɗaya ya yi dogo ya yi kasa. Sai ta shiga ihu ita ma. Masu aikin faɗin sarki suka fito da ita waje. Nabila ta ruga sai gida. Mamanta na ganinta sai ta rikice.
‘yata me ya faru? Me kika yi ma kanki? Me kika shafa? Sai Nabila cikin kuka da hawaye sai ta ce mata, Mama, amma kin ce idan mun shafa mai ɗin nan za mu yi kyau. Kin ce zai fito da mu. Sai maman ta ce mata, ai ban ce ki shafa ba. Ai ‘yata wannan ba naki ba ne. Ai na shirya ma sauran mata ne sabida ke ce kaɗai za ki samu aure ɗan sarki. Nabila ta sa hannu a kai da maman suna ta ihu. A can kuma da shike walida ce kaɗai ta rage, ɗan sarki ya zabe ta, ita ce za ta aure shi. 'Yan garin Duza sun taru gaban gidan Hajiya Zaza. Ana ta ihu, ana ta hayaniya. An sa wuta a gidan. An fito da ita da 'yarta. An ce za a kashe su. Wasu kuma sun ce ba za a kashe su ba, a kai su faɗa wurin sarki. Iyayen 'yan matan da ta ɓata musu fuska suna cikin bakin ciki. Ba su taɓa tunani Hajiya Zaza za ta kai har ta yi ma 'ya'yansu irin abin nan ba. Aka kai ta gaban sarki. Aka faɗa ma sarkin abin da ta yi. Ita ma an ba ta dama ta faɗa dalilin da ta yi abubuwan da ta yi. Ta faɗa ma sarkin ta so 'yarta ne ta aure ɗansa. Da sarkin ya ji wannan, shi ma abin ya ɓata mishi rai sosai. Ga 'yan matan da ta ɓata musu fuskoki. Da sarki ya gama jin maganganu da su shaurori daga mutane daban-daban, sai ya yanka mata hukunci na ƙarshe. Ya bata nan da sati ɗaya ta maido ma su 'yan matan nan fuskokinsu yanda yake. Idan bata iya ta maida musu fuska ba, za a kashe ta a gaban kowa a ƙauyen nan. Sai kuma idan ta gama maido musu da fuskokinsu, za a kore ta daga ƙauyen. Idan an kore ta, kar ta sake sa kafanta a cikin ƙauyen Duza. Hajiya Zaza ta fada a kasa tana ta kuka. Nabila ma na kuka. Iyaye da 'yan matan da aka yi musu lalaci duk suna nan suna ta kuka. Hajiya Zaza ba ta zata barnan zai yawa ya kai haka ba. Kwadayinta dai ya jawo mata jaraban da ya sha karfinta. In Allah ya yarda, Hajiya Zaza ta koma wurin bokan da ya bata magungunan. Ta samu ta maido ma su 'yan matan da fuskokinsu, amma ta biya babban farashi. Ta rasa hannayenta da kafafuwanta. Kuma ta rasa gidanta. Gashi an kore ta daga ƙauyen Duza. Sai ta zama gurguwa mara arziki. Ta shiga bara a wani ƙauye mai nisa. 'Yarta Nabila ta samu wanda zai aure ta, ta ci gaba da rayuwarta a garin Duza. Ita kuma walida ta zama gimbiyar garin Duza. Mamanta ta huta da sai da kaya a kasuwa. Ina fata kun ji daɗin labari na. Na gode da kun saurare ni har ƙarshen labarin nan. Na gode muku sosai. Ku yi ƙoƙari, ku yi liking, ku yi commenting, in san meye tunaninku game da labaran nan. Wanda su sababbi ne a tashan nan, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. In kuma kun riga kun yi subscribing, na gode sosai. Wanda tun da suna nan tare da ni, ina so ku sani ina kaunanku kuma na gode sosai. Labarinmu na gaba ana kiransa minti 2 a dakin abokin mijinta. Allah ya kai mu sati mai zuwa. Na gode. Bye.